Allah cikin amincewar kakamun na aikin tun ban kala da mai wahayi ba. Baitin idan ya min tauri sashi yayi laushi koyo nake ba kai kwaro ba. Rashin ma'anar kalma dan na saka juya da ta yi kamar ba ni ba. Halarar da duk adam ba su je ba. Dora ni inda wani bai hau ba. Kai ne abin nufa taron ba. Ban je ga malami boka ba. Allah ka tabbatar da aminci gami da yarda gun sai ya dalwara gata na. Dan Abdu dan Amina ango agun Khadija baban batu na sanyin raina. Sarkin Imam Ali kakan Hassan Husaini duk marƙiyan ku sai sun kuna. Ku dai akan biya ai shirya hanyar da babu ku kai hakiya. Kowa ya bar ku ya bar hanya karshen sa bai wuce lazza ba. Kowa ya raba hanya da Ali ba ni bashi ko shi ya yusular haifata. Kowa garan ta kyale haidar ta yanke allaka dan ku babu ni babu ita. Duk wanda ya mutunta Ali zan mutunta shi kuna yake wa bauta. Musulmi ya bar Ali na bar shi. Kiristan ya so Ali zan so shi. Har ma ina mutunta shi. Ali ne abin nufi ba wani ba. Kowa ya hau keken bera ya bar Ali ba karramar asara yayi ba. In ya kai mala'ika yin bauta ya bar Ali bautar ba za ta mai rana ba. Ta kama ce da yin Ali daidai ya kwayar zarra ka tabbatar ba kai dace ba. Sai inda rai ake yin yara in an mace ba to kwai kura. Tun lokacin ka kwai dan saura to gyara ban fice lallai ba. Ka san fadan zina baya san Imam Ali ba zolaya nake yi ma ba. Sai mumini yake kaunar sayyidi Ali zancen rasul na daga duba. Kaunar imamu sai dan sunna na tabbata dan mage bai kalar goyo ba. Aski bai kala da tsiya ba. Kwando ba zai ki zubi da ruwa ba. Hangen dala ba shiga birni ba. Abadan ba za na sauya gwani ba. Adabin abun nufin rai da ciki Abul Hassan wallahi ni da san ka na taso. Kowa ya san mu kan aikin mu ya tabbata dama da san aliman ka baso. Tun masu wani na damar mu yau gahi sun zo mu da su ake wasu so. Komai imamuna ya lashe zancen wani sitiniyar rushe. Zawiyar da ba Ali ta yi mushe har abada ba za ta kuma nishi ba. Ga mai zamani uban mai laya yan kayi na yi mun dauganin kumin kai juji. Karnukan Banu Umayya zai kyau ku yi ritaya inda jiki da kunne ya ji. Yau babu wanda za ku daga shi ya kai Ali duk duniyar musulmai taji. Dawa ya Abubakar ne na daya sannan a ce Umar na biyu sannan a ce Usman na uku shi ko Aliyu karshen lamba. Yau mulkadir ma'aiki yayi dogon bayani mai hankali ne zai gane. Duk wanda annabi ya zamo shugaba ga shi to Allah shugaban kowa ne. Sai dai Abubakar Umar Usmanu sun sallama gaban kowa ne. Kai babu wanda zai mana tsari ba wani shugaba sai Ali. Annabi ya faɗa tun fari dan na jaddada ku ba laifi ba. Yau gaskiya ta yi halinta mun gane cewa sai di Aliyu ba shi da tsara. Allah da annabi ne a gabansa gwanda su ba wani zakara mai cara. Duk annabin da ba Ahmadu ba Imam Ali ya fi shi na faɗa na ƙara. Zantar wutsar da kan mahajubi mai haɗa haidara da sahabi. Yau an saka ni yayin jabi mai zantakan da wasu sowa. Mai zulfikar aminin Allah gano
shirfa mai gaskiya da rushe ƙarya imamuna mai sanya kafirai sassarfa kowa ya ganka ya tuna Allah imamuna faukar rijal ba ka tsufa ramaniya abin su Usaina dai ake kira matsugunna alda'iman kana ruhina riga ta san ka ban tuɗe ba alkafu duniya da abin da yake cikin ta ni dole ne ka zuzuta ka abul turabu baba ga kasa imamuna ni dole ne in kuranta ka alne salata annabi adam karka mun musu hujja ka so zan baka shi adamu tabo ne da kasa ta nan gurin ali ya bisa domin aliyu ne asalinsa ba wai hakika na yi ba mai hankali idan na yi magana sai ya auna mar hankali ko sai ya ta musu annabi ne ya ce da imami abul turabi kaga shi ya fara bambanta su duk wani annabi bawa ne gaban ali shidima yake ga ƴaƴayensu kalubale ga mai kini bibi mai haɗa gwar da ƴaƴan jirgi girman aliyu girman rabbi ba za a yi musun gadani ba duk yadda na yi nufin na yi waka in ta zo ƙarshe sai in sanya shi wannan na shakdi yari da shakin ya sa fodiyo don Allah ka kama hannaye na abin da sai ba baban shada in na zo kan katini nake na halaye na maula shi aibu kama hannuna in na yi kuskure ka ji kaina